Hello sarki, kana ganin interview nan suna kyau ko? Duk sun da ido hudu da kai, wallahi sai na kashe ka. Kun fara dariya ko? To yau ba comedy bane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan amana ta barkan ku da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. Muna gabatar muku da sabon album din shahararren fasihin mawaƙin nan wato Rabi'u Ahmad. Soyayyar ki ta bi jikina inda na saki bani daga ta alƙawari da kin girgewa ba mai yin ganin warana. Wannan shahararren mawaƙi yana da fikira, yana amfani da tsantsar basira wajen kawo muku shahararrun waƙoƙi. Su ga dama ta samu, yana dab da sake muku sabon album ɗinsa. Za ku iya samun wannan sabon album ɗinsa a YouTube ɗin shi mai suna Rabi'u Ahmad. Ku ziyarce shi, ku danna mai subscribe, sannan ku danna mai alamun ƙararrawa. Sannan mai buƙatar waƙan biki ko suna, birthday, walima da sauransu kuma menene, ku tuntube shi akan wannan number. Ya san aiki, ya gaji, ya riga yau an daɗe ana damawa da shi. Kar ku bari a baku labari. Idan kina raye ba zan yi damuwa ba, amma rashin ki zai sani da yau zubar hawaye. Hawaye shine sunan sabon album ɗinsa wanda yake dab da saki kwanan nan. Hawaye ya tanada waƙoƙi da dama a ciki na soyayya, na ma komai da komai a ciki. Rayuwa ta na baki dan Allah karki ce kin bar ni, sai na bani ke na fi so a zuciya ina kaunar ki. Ku tuntubi YouTube channel ɗinsa mai suna Rabi'u Ahmad, ku danna mai subscribe, sannan ku danna mai alamun ƙararrawa, ko ku tuntube shi a wannan number a WhatsApp da ita yake using a WhatsApp. Insha Allah za ku samu wannan sababbin waƙoƙi da ya sake su, za ku sake su. Mai bukata a YouTube zai kalla a YouTube, mai bukata a WhatsApp za a tura mai direct a YouTube a WhatsApp ɗin shi, insha Allah. Dole ki bakin jini tun da baki da gaskiya, kullum burin ki kawai ki tayar da hatsaniya, ko laifi aka yau miki baki